akwai wato hanyoyi da ya mutum da yake bi idan yana son ya hada, kamar da na faɗa muku jiya. Malamai magabata sun kawo su, wasu kuma malamai na zamani, wasu ma tuwawa ne sun kawo su. A takaice, in mutum na son hada, wato mutum ya hada wadda ta fi kyau, shine mutum ya kwanta da dare ya tashi awa 1 ko awa 2 kafin sallar subahi. Ka kwanta da wuri, jikinka ya huce, kwanyarka ta huce, sai ka tashi awa 1 ko awa 2 kafin sallar subahi. Haka kuma wato karatu tsakanin maghrib da isha, musamman wanda ke sahada. Haka kuma ba'da al'asr, musamman ina cewa idan mutum ya yi kailula, mutum ya kwanan kailula ya tashi, musamman kuma idan ya bi sunna, cewa athari ya zo ga annabi sallallahu alaihi wasallama, duk da ban san ingancinsa ba, amma dai mahma yakun, lalle na gwada abin haka yake, cewa duk wanda ya kwanta ko da ya yi addu'a, wato sai shi da masa kulli guda uku. Ko da ka yi addu'a sai shi da ya zo makulli guda uku, kuma kullin nan guda uku ba za su walwale ba sai ka yi abubuwa guda uku. Na haka kana tashi daga kwana, wato ka yi addu'o'in tashi bacci, sai ka ji kulli guda ya saki. Kuma in kana saurayin jikinka za ka ji lalle kamar ɗaure ake da kai, ka ɗan samu sassabci. Kana addu'a za ka ji ka ɗan samu sassabci. Da kaya alwala na biyun zai kwanci, da kayi nafila ko kai daidai da lokacin sallah ne, za ka ji kawai ka dawo daidai. Shi yasa mafi yawan mutum zai kwanta sai ya tashi, sai jikin shi mace. In ma an ka ganshi sai ana cewa halan wani bacci kai, to rashin wa'in abubuwan duk kai bacci ka tashi da wa'in abubuwan guda uku. Kuma abin mamaki da za ka dinga sauraron jikinka, za ka ji haka. Kana ɗaya za ka ji ka saki, kana na biyu za ka ji ka saki, kana na uku sai ka ji ka dawo noma. Mun gani? To musamman mutum in zai wannan ya kailula, ya tashi ya wa'in abubuwa guda uku, ya yi hada, zai ji ta masa sauƙi ƙwarin gaske. Haka cewa duk sanda mutum ya zauna yana hada da ya minti 30, to ya tashi ya ɗanyi wani aiki ko da kaɗan ne, ko da ya tafi ya ɗan dawo ne. Kana minti 30 to ka tashi ka ɗan miƙa, ka ɗan je can ka dawo. Haka idan mutum ya kasance inda yake karatu ko inda yake hada waje ne wanda yake kullalle kamar haka, to bayan awa 1 ya tashi ya je bakin kofa ko bakin window din, wato ya dan shako oxygen, wannan iska na Allah da Annabi, wannan yana taimaka mishi. In ya shako wannan minti 2 sai ya dawo, sai ya ci gaba da hada shi. Wannan dai suna cikin wasu abubuwa da malamai suke kawo, amma dai babban abin da ke da amfani shine shakautu ila waki'in su'a hifdhi fa arshadani ila tarkil ma'asi, wato mutum ya bar ayyuka na zunubai iyaka kokarinsa. Wannan shine babban formula.